Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi barkanmu da warhaka da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna ɗauke da ɗan wani guntun bidiyo wanda yake abin dariya, abin tausayi. Da haka ku biyo mu domin ji da gani da ta kaya. Wani alƙalin kotu ne inda aka je ana tsaka daga shari'a sai ga 'yan bindiga wato sun kawo musu farmaki suna shirin ɗauke shi. Haba alƙali da ya ga ba kan gado, daga kan alƙali, lauya, masu sauraro da kowa sai ya fara fecewa. Can sai ga alƙali ta katanga wato ta taga ta windo alƙali ya samu ya tsallaka, Allah dai ya taimake shi ya sha da ƙyar. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba ku biyo mu domin ji da ganin yadda al'amarin ya kaya. Kada a manta da yi mana sharing, liking. Mun gode, mu je zuwa. Wallahi ban ga laifin ka ba, ya mai girma mai shari'a. Alƙalin kotu ne ya tsallake ta tagar kotu lokacin da barayin daji suka zo yunƙurin sace shi a jihar Katsina. Wallahi ban ga laifin ka. Wato ya mai girma mai shari'a fa kan shi ƙofin ne. Wallahi bai bar kan shi ta yi murfi ba. Ya mai girma mai shari'a bai bar kan shi ta yi murfi ba. Kadi ya tsallake windo ya gudu. Allah ma ya taimaka. Baka tsufa ba kuma jikinka bai nauyi. Da a zo ana cin ya mai shari'a, a kare da ya mai shari'a ya tsallaka windo. Na imani da Allah, ku fara yi wa alƙalai wunduna ta jikin gurin shari'a. Mai shari'a maimakon ka tsaya ka yake musu hukunci masu laifi su zo har kotu. Tunda su zo kotu ba fa kamo su haka yi ba, su suka kakan su. Ai ka tsaya ka yake musu hukunci. Amma ka tallafi to ka gudu. Duk mai laifi wata a shekaran jiya shi ba ya arta. Astagfirullah. Ne ban ga laifin ka ba mai shari'a. Wallahi kan ka bai murfi ba. Allah ya sa mu dace. Allah ka raba mu da wahala. Allah ka raba mu da wahala. Allah kai mana maganin wa'innan tsinannin halittun. Allah ka mana maganin masu ɗaukar nauyinsu. Wallahi babu in iska irin informa. Ba in iska irin informa. Allah, informa ya fi kowane bala'i, ya fi kowane abu bala'i a cikin wannan matsalar tsaro da ake ciki. Amma Allah ya kyauta. Amma alƙali ka taimaki kanka, baka bar kanka yayi murfi ba. Allah ya sauke. Kenan kafin mu sallama da ku bari mu shiga labarin Nijar kaɗan sai kuma mu sallama da ku. Zindar an tattauna kan hanyoyin ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a jihar. A wani mataki na ƙarfafa harkokin kiwon lafiya, gwamnan jihar Zindar, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya buɗe taron nazarin wato rabin shekara kan aiwatar da shirin ayyukan shekara ta PAA na shekara ta 2026 na cibiyoyin kiwon lafiya da ke faɗin jihar. Taron ya samu halartar jami'an gwamnati, shugabannin gargajiya, masu kula da gudunmuwoyin lafiya, abokan hulɗar cikin watan ci gaba da sauran masu ruwa da tsaki. Inda aka duba nasarorin da aka samu, ƙalubalen da ake fuskanta da kuma hanyoyin inganta ayyukan kiwon lafiya. Gwamnati Zindar ta ce a yayin taron gwamnan ya jaddada muhimmancin haɗin kai
tsakanin dukkan masu ruwa da tsaki domin tabbatar da samar da ingantaccen kiwon lafiya ga al'umma. Ya kuma yabawa ma'aikatar lafiya da abokan haɗin gwiwa bisa irin gudunmuwar da suke bayarwa. Daraktan lafiya na jama'a na jihar Zindar Dr. Faruk Manzo ya bayyana cewa daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta akwai ƙarancin isar da ayyukan lafiya zuwa wasu yankuna, ƙarancin motocin ɗaukar marasa lafiya da kuma matsalar wuraren sayar da magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Wannan shi ne kamar yadda muke gani yadda taron ya gudana. Daraktan lafiyan jama'a ta Nijar ta jihar Zindar Dr. Faruk ya bayyana wannan magana da muka faɗa, sannan kuma ya ce za a iya amfani da sakamakon wannan nazari wajen tsara sabbin matakai da za su taimaka wajen inganta ayyukan kiwon lafiya da cimma manufofin shirin ayyukan shekara ta PPA na shekara ta 2026 a jihar. Da wannan muke ce muku assalamu alaikum warahmatullah. Kada a manta da yi mana sharing, like. Mun gode, mu haɗu da ku a cikin na gaban mu.